soyayya. So da daɗi gane gare ka zuciya ta shirya. Na baka dama zan maka so guda da kyawun niyya. So da daɗi na ki cikin jiki yake min yawo. Yayi girma na ja zuciya zame min ciwo. Ki na doso karki gujen na zama kamar mai kiwo. Na yi nisa burina na kai gaci algarya. Wanda ke yin so a ganinsa shi kamar sarki ne. Masu ce kar yayi sai ya cansu su bayi ne. Gani nema na shiga sha'aninsa so sun su ne. Zuciyata ce ta faɗanta ce da ni in shirya. Akan kikin zama amsa sahibata na yi shiri wa za ya tanyo fasa. Nura ya ce nauyin so kama da nauyin tasa. Ba na kauna za ta sakan na ƙara zaƙin murya. Ciki in baka kama hannu na duk inda kai nan zan taka. Tausaya min wani kaunar ka ta saka min sarka. Ra'ayina kai ɗaya ne ta ya akai zan sauya. So da daɗi gane gare ki zuciya ta shirya. Ba ni dama ki ɗaya zana ba zumar soyayya.